kusanci da ubangiji makagina, domin yana da tsarin kairi ladar shi za ta ceto na. To kan mu yarda mu ma bar mu a cikin watan mu yau fama. Ramadan watan bautar Allah, Ramadan wata mai girma, Ramadan watan ibadar Allah, a cikin shi ne ake samu rabo. Mai kuɗi kake ko talaka a watan gaza kayo azumi, sarki kake ko gwamnati ne a watan gaza kayo azumi, wasi kaji shi ana yi ta yi duka ko ina sai azumi. In mun ji karmi yi mantawa za mu samu ƙarin ƙaimi, karmi yarda watan ga ya zo ya wuce ba mu samu wata alfarma. Ramadan watan bautar Allah, Ramadan wata mai girma, Ramadan watan ibadar Allah, a cikin shi ne ake samu rabo. A cikin shi rayuwa kan canza komai ya zama ta ba shi ba, bati da sha da mugun aiki kullum ana ta yin tuba. Yin waki shirwa kana ji ko da gato baka ji ba, mata miji suna yin azumi ba sa kula da juna ba, sai inda ne kadai yayyowa ne rayuwa ta kan so ba. Ramadan watan bautar Allah, Ramadan wata mai girma, Ramadan watan ibadar Allah, a cikin shi ne ake samu rabo. Mata ku ƙara daɗin girki a cikin watan alfarma, in mun sha ruwa mun je gun sallah kafin a tara da kama. Yan kasuwa ku soke farashi domin wata da salama, shedanu dukansa an ɗaure tun farkon watan da ya soma. Yaran gari muna yin tashi a cikin watan mai girma, Ramadan watan bautar Allah, Ramadan wata mai girma, Ramadan watan ibadar Allah, a cikin shi ne ake samu rabo. Ramadan watan bautar Allah, Ramadan wata mai girma, Ramadan watan ibadar Allah, a cikin shi ne ake samu rabo. Malamai sukan tana su bayani a cikin watan Ramadana, wasu ko kuma suke har da su gasar ba shi don Ramadana, wasu fanke suke ko awara su raba ta don Ramadana, da bino har ruwa na bude baki wasu karaba Ramadana. Allah ya dai biya al'umma da abin suke nema. Ramadan watan bautar Allah, Ramadan wata mai girma, Ramadan watan ibadar Allah, a cikin shi ne ake samu rabo. Ka sha ruwa kakan manta da ɗazu ka sha wata wahala, yara ƙanana in za su yi azumi a bar su ba wata illa, ta hakan ga za su yi sabawa da ibada da kamala. Koma na marmari ko mawuya koma na marmarin sallah, Allah ya samu je aljanna domin watan ga mai girma. Ramadan watan bautar Allah, Ramadan wata mai girma, Ramadan watan ibadar Allah, a cikin shi ne ake samu rabo. Lailatul qadar akan gadaranta a cikin watan Ramadana, ya laili ana yi 20 ga wata cikin Ramadana, sallar asham ana yi kullum a cikin watan Ramadana, ladar aikin kazalin kama a cikin watan Ramadana, baitin kayan kayo lada ne a cikin watan ga mai girma. Ramadan watan bautar Allah, Ramadan wata mai girma, Ramadan watan ibadar Allah, a cikin shi ne ake samu rabo. Kwanci tashi tsawatan azumi zai kare mu je mu yi sallah, albarkacin shi ne na roƙo ka ji kan